Final na kamfanin Pinko Yogurt. Kamar da markin mana. Ka ce Anti Murja. Anti Murja. Ka ce ina kwana. Ka ce ina wuni. Ina wuni. Da ka ce Allah da ki gama lafiya. To shi kenan wannan shi ya ci gasar nan na kamfanin Pinko Yogurt wanda ga Murja Ibrahim Kunya tana mika masa wannan kyauta da ya ce. To me za ka ce ma wannan kamfani? Na gode, Allah ya ƙara tabbata. Amin. To shi kenan. Ina maman yaran nan? Zo ki ɗauke shi. Ina yarinyar nan zo. Ga kamfanin Mika Foods. Kamfanin Mika Foods ta ba ma Jifa kyautan wanda Murja Ibrahim za ta bata kyautan da ta ci na competition na yau. Kamfanin Mika Foods na kayan abinci wato garin masara. An gode, Allah ya saka da alkhairi. To me za ki ce Murja Ibrahim kuma? Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara kare ki daga sharrin maƙiya. Amin. Dala fita fa mai yarinyar nan. To mun gode.